ta yasa aka bata sarauta. A cikin 'yan mata kin zamo tauraruwar soja. Soyayya ta sani na mallaka miki kaina, ki yadda kike so san ki ya bi jinin jikina. Shakuwar mu ta sa har ni ke kama da juna, ji nake a raina kamar in biyo ki mazauna. Samun nutsuwa ta ni kawai in ganki gidana Fati. Idan na zo gunta tana ɗan yi mini murmushi, sarauniya ta na san ita ai ba ta fushi. Idan kina buta ni ma ba ni tashi, sanadin soyayya yau ne zan siya miki sari. Ki ci kwalliyar riki na san ki da kyau da tsari Fati. Tashi mai wasan soyayya, tafiyar ki nake so na gani har ma ki juya. So in ya kai so ciki na saba jayayya, soyayya daɗi amma ciki babu kunya. Sanadin soyayya zan kai ki ƙasar Saudiya Zahara. Da gaske shi bai tausaya wa kowa, ku kira shi da so ne kaga zai iya kama kowa. Ni dai na gode Allah da samun mai tarbiyya, ko bani da lafiya na tabbata za ta yi jinya Fati.